fasaha. Likitan ma'aurata, ina mai baltaran, ina mai gitse, ina mai unzurin dumungun ciwo ko je ya kashe mutum kangarwa. Ina ya je samun wannan matar zan kaɗa ziya jar kuɗi anya wannan ba sauran laraba ba ce irin laraba da suka zo da awa suka gudu suka batta yara saboda ba ta da yan uwa wai kai jama'a ai guda ya ce ranar biyan bukata laifi ba bakin komai yake ba wallahi ko za a rataye sai na shiga gidan nan assalamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum wai ba kowa gidan ne wa alaikum salam. Wallahi na je ban daki. Ai ina ta sallama na ji shiru. Ina bayi. To ai na gani. To mai gidan baya ciki ne. Baya nan wallahi ya je wajen ta'aziyya. Baya gidan? Baya nan. Alhamdulillah. To kuma dama ai tallan magani na kawo maka. Kuma ga shi kayan rashin sa'a baya. To tsaya mana, ke baki da bukata da maganin kai sai a baki. Yana nan ne, kaga ba sai ya karɓa mana. Ba haka ba ne, kin san ni likitan ma'aurata. Ina son mai taimako in taimaki mai taimako. Musamman ko mata da kuke da taimako. Haka. Yawwa, faɗa abin da kike so ne kuma zan baki. Tunda baya nan daidai kam ba abin da nake bukata. Laifin yaro fakiwa. Laifin babbarowa. Haka. Yawwa. In dai akwai taimako a tare da ke, ni ma akwai taimako a tare da ni. In na samu 2,000 ma ni kan kawai. 2,000 kacal? Kacal. 2,000 kawai. To yaushe rabona da ganin ta. Ni rabona da ganin ta. Allah na manta. Kan rabon gadon mu. Shi mai gidan baya bayarwa. Wannan uban mammakon? A duk garin nan ba wanda ya fi shi mamako gashi kuma da masifar san to ina da maganin to ina da maganin kike wannan 2,000 kuna wanda muka yi ina na gode yawa na gode likita to in dai ni zan taimake ki ke ma za ki taimako ba abin da zai hana ba ta cin to shi ke na gode to ai da mu dan shiga daga ciki sai ai gwaje me kuma za mu yi a cikin likita ke mu bari ki gani ina zuwa mu za mu je mu yi gwaje kin ga wannan kina ganin hasken ta nan rana ta kashe ko to aikin bai wani ne to yawa daga ciki za mu shiga daga ciki za shiga to mu je a ba wanda dewa ba da dewa to kana so ai dama ai ba ku baki ko ba baki Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. To ko dai fita ta yi. To ai kuma da ta ciki aka sa sadaka kuma kai. Amma dai baba. Baba. To rabbiya. Rabbiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Ina kina buga mun kofa. Kamar wanda zaki koma daga ki sha nono. Rabbiya kuma baba.
Ha? Na shigo gida ba kuwa na yi magana ba amsa ba shine na ce bari na gani ko lafiya. Lafiya kalau kaya nake canzawa. Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma kofa haka. Ba zan garka mu kofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar kofa ai tsara ba ki da ni ko. Ha? Kinga. Ba ma ji da ki. Je can gangaren mahauta ki siyo mana kan rago mai kyau. Baba, ina kuma muka samu wannan ko da tsuntuwa muka ko kuma kuɗin baba ne ya shigo hannunki. Kinga ba na son yawan magana. Ke dai je ki siyo mana. Ki zo yau a gidan nan mai kaca-kaca. Sharaban da mutuna ma a gidan nan baba. Ai yanzu nan haka dai nake so i sauri to i maza. Sai na dawo. Ka shirya ka tafi da yarinyar nan ka tuno ta same ka tona min asiri. Likita. Da kashe kuɗi kai gini ya filasta nan ma din ta gagare ka filasta kaga makocina da yake yi wani ya yi noma ya filasta gidanki ni fadin ya haka tanga ta sai na san ya hau ta tantabaru ko kuma ke baraka da kuke nan kuma ta kan ko ka baka ya shago an kare gani kina da komai gida da rai da wayo ga gidan ku sana dima batu amma ki ko yaushe kina da gida ga gidan ku can an ya muku dumame amma kina da leken kakan da gidana aka ce rayuwa salamu alaikum uwa bacci dan gidan kasa bidale bi ko buta Ka ga mutan can. Ga ta can. ya ka buta nan A'a. Ba su da je ban daki. yanzu tattabarin nan suka saba da ruwan buta sai su zo su garin sha su zama ka kayi a cikin yazo alwala ta kiwa ya ƙi yin tsari haka ake rayuwa Da ruwa a ciki da ruwa. kace ƙara aje mu buta ana To. yanzu yan gwangwan suna zuwa yan gonan nan ya rasa wannan buta Je ka. ita aka ce ɗan adam kai na ga farin wando ɗakin nan waye mai shi waye mai farin wandon nan Wannan ka ne fa. ni nawa ma ɗinkin da na ba tela ba fari ba ne ja ne amma in shi wando in ga farin wando Allah wandon ka ne mai gida. amma wannan wando kamar zan tafi lahira Wandon ka ne ba. haka ne nawa ne Haba. Ni na san ai wandon. a nawa ne jiya ne ma da na buge wajen tela ashe fari ne yadin Alkur'an ba naka bane mai gida. Kani na da ya aiko ya ce in wanke mishi. shi wannan kadan naki masa Maje, gudu maje. maje I. majen da na ganshi da su Haruna Halifa an dauki kayan garaya an yi inugu a sababa za su yi garaya Gaskiya ba wandon ka bane. wallahi wallahi Tsakani na da. dala ba ta hauka mahaukaciya kawai ba ki da hankali tantabaru ma ga sunan sun kusa karewa sai hawa kike kamar farashi za ki ce wani ba maja ba Haruna kai wai Allah ne Lalle wannan mutum. Wato shi da ganin kuɗi bai ma sa Allah ya sauwaye. To ka je ka dawo kuma wallahi kuɗin da sai ni ma na san yadda na nemi ka tsona a ciki. Ha kawo kura da shan bugu da karfi da karba kuɗi. No. Dan renin hankali za ka rena man hankali. Ka ganni ka ce lafiya baka san abin da yake faruwa a garin nan ba? Ba ka da labarin likitan ma'aurata
wallahi ban san shi ba. To billahi la ilaha illa huwa wallahi ban san shi ba. To wannan me kake da wannan farin kyallin? Wannan daga hankali. Rasuwa aka yi makotan maza jariri ne aka yi fajiya irin sa za a yi mai likafin. Ƙarya kake wannan wandan likitan kai. Wallahi ba yanzu aka zo yadi ɗaya ne. To ka kiyaye shi ban yadda na gidanka ba za ka ji daɗi ba. Billahi la ilaha illa huwa na rantse da Allah idan na gan shi. Ko wannan farin kayan da ka gani mutuwa aka yi makotan mu. Ba irin nasu ba. Za a ƙara wata mutuwa. Daga na kike? Daga nan nake. Ariya kike? Daga ganin irin wannan 'yan matan ku ne kayan likitan ma'aurata ko? Wallahi ni ban ma. Ba ki gaya min gaskiya ba? Ban san shi ba ma. Na rantse da Allah ware. Ki ware na ce! Ba ki ware ba! Ware Allah! Kada yin wani gani. Filani, yau ya na gaji ba ƙwarya. Allah ƙwarya tana gida. Ki ce yau akwai bikin yan nono kenan. Sosai ma kuwa. Allah. Bari da gaske ba dai nono bane ka samu nono gidan shi ka zo. Da shiru ka jama'a su ji. Shiru ka jama'a su ji. Dan ma an rasa ita. A'a ce kuɗi sai da ɓoyo. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tunda kin ce ba matsala yau. Ba ka da matsala komai. Dai nono ne ka sha nono. An gama. Sai kirga. Guda bakwai ne sun ci. Haka ne. Ba dai nono ba ne. To in tahi mu je? Wani mu ci. In tahi mu je? Sai mu ci. An gama. Ai da zafi kan bage ƙarfi. Kin zo kin dasa ni a ne kamar wani rogo ba. Kin shige gida kin sha mata wani. Ga nonon ka. Kaga ka samu nono. A'a. Na samu nono ko an sami nono ya same ni. Shi ne nonon ne wannan na 7,000 din? Na 7,000 Ni ba wannan ne ba nan na nufa ba. Ni ba nan na nufa ba. To me kake nufi? Wannan ko watan azumi ne zan sa wannan 7,000. Ni ba nan na nufa ba wallahi. Duk wani can da na maka ka tuba nonon da na kawo maka mai kyau ga fari mai ara. Ka ce bu gaggace an ce ni ba wannan na nufa ba ko? Batun da ta shiga ne ko? Amma nonon 7,000 a wannan kwanan nonon 7,000. Kai Allah saurara da Allah. To dan gidan yan iya. Ke me yana ki da wannan a jauna? Wai fa 7,000 ya bani wai in ta masa nono. Ka duba nonon da na kawo nono mai kyau wai ya ce ba shi yake nufi. To wanne yake nufi? To wanne kake nufi? Am tambaya ta ma kake. Amma sauro ina ga miki da narka da irin wannan garurin. Amma kai yanzu in ba dan raƙuma bane a wannan za a kawo wannan a naira 7,000. Wannan raƙuma ne? Don ki ba doyan ku nake ba. Na fi san wannan kuɗin da tsoron kullum. Wannan raƙuma. Kaga. To shikenan kwantar mun da shi man balli. Shi yare. Sai ma kwanta ai ba zan ma kwanta. Sai ma kwanta. Kaga. Da kai ne. Ko ma ke mai matar kwanta. Ko kwanciyar kabari ba na yanka an Allah ya yarda. Amma duk abin da za ku yi wancan uba tabbatar bai gani ba. Ga hi can kofar gidan can baka gan shi ba ne. Ai tsoron maza. Wallahi Allah. Shi ma tsoron ina ga ne na rika da irin wannan nawa. Kun gane ai. Gaskiya ku ce ki ko? Mun wani kawai wari. Biya za ka yi. Yi za mu dan ƙara sani akwai wajen sai da mu. Sirrin Simi. Na. Idan kin ga kuɗi cewa a cikin wani kallon shirin sirrin sirrin baki ɗaya goma. Da, na faɗa. Yadda ka faɗa, faɗi yin jiki. Ya kuke sirrin mu media. A ci gaba da kallon sirrin. Lalace ke kawo. Ba su media ba. Dan Allah. Dan Allah, mai kani ma yi. Haka ne zan gane. Na ina zuwa. A ci gaba da kallon sirrin. Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon
sirrinsu media domin nishadi da walwala a cikin wannan tasha da sirrinsu media. Sirrinsu media su ce gaban turare sun zaga nahiya sun shige sahun kwararre. Sirrinsu media. Isa billahi. Almajiri. Gani biyar Allah. A almajiri nake nema. To dan munafuka. Uban ne ka zo kake yi anan? Zaba ta sako baki. Salima. To ka canka. Kai, ai na ji a jikina Allah, tun da na ji idona na dama yana rawa, na san na faɗi sa'a, ya kika ga zubina. Mara kunya, mara imani, mara tausayi, baƙin jahili ne mai budurwar zuciya. Rashin sani ya fi dare duhu. Hausawa suka ce, ana sara, ana duba bakin gatari. A wani gari, wata unguwa, wani gagarumin kwarto ne. Me kwai? Na siyarwa ne? Wannan ba na siyarwa bane ba. Ni kazar ma nake so a siyar min. Akwai kazar kawai kake so. Kai baka san kasuwa ka je ka siya kasuwa mana. Ke ce kazar ai. Ki biyo mu ki sha naira. Wallahi talahi ni na san duk wanda ya jingina da kai wallahi raba zai. Ai ko wannan kazar ta fi karfin ka. Ai mu abun mu naku ne. Shi yasa mai waka yake komai na mata ne. Zan baki amma walbani walbaka walhana ni walkememe. Idan na baki su ni ma ina fatan zaki kyautata mu. Ko ba ka bane? To ai ni ba ni da abin da zan baka. Ko kuke da abin da za ku yi mana kuwa? Hauka ke naira 2000 ne ga su zan baki su. Kin gan su na. Ni ma ki min abin da raina yake so. Aikin kurin ji tusa. Allah ya dana ka dan ba. Kai san ka dan. Ke daji. Maza ki bar nan wajen kafin baban ki zo ganki wannan lalataccen. Na kin san yin kuskure ganki sai ya kasance shi. Wanda ya addabi mutanen garin daga kan ƙananan yara, budurwa, kai hatta matan aure bai kyale ba. Duka yana zuwa muku ne a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna budurwar zuciya. Biyar Allah, ai mu nan da kika gan mu, bari in ga miki gaskiya ni nan da kika gani. In dai in kyautata mace ne, ni ba yau na fara wannan abin ba. Zan iya miki ko me kike so, mutukar ni ma za ki kyautata min, to zan duma ki da kuɗi sosai. Abin da kuke so? Kuɗi! Matan ligidi ce fa. Ye? Matan ligidi. Yana gida ne? A'a baya nan. To, kya ce dai ina gaishe. Ƙarshen alewa ƙasa inda ya shiga tsaka mai wuya, ko yaya suke ƙarewa. Gashi nan yana zuwa muku a akwatin talabijin ɗinku. Ku kalla fim ne mai nishaɗantarwa, ilmantarwa, gami da faɗakarwa. Budurwar zuciya ya samu ƙwararrun jarumai kamar haka: Alhassan Kanu, Aisha Ahmad Suleiman, Nafisa Salisu, Bangis Otoro, Rashida Umar, Bello Walawai, Dan Usira, Maryam Ibrahim, Zahra Nura. Shirin kamfanin Sirrin su Media. Ku tuna da sunan fim ɗin Budurwar Zuciya. Labari da tsarawa Maja El Hajij Hotoro. Bayar da umarni Adam Mujahid. Shiryawa Maja El Hajij Hotoro. Tace hoto MI. Budurwar zuciya yana nan tafi.